suna yanzu ku dake cuta ma suka langon sheri ka suna ku sai mu karo mota dan uwan ku da abin yaji zai ka sana wan dukku ka suna baka sani in yayi kudi ba wa kane ne cuta sai kanin mata sai ka suna baka sani ki ka sai maka wadi gida ba dan uwa daga dan haya dan sheri ka suna sai riga ka canza ana ganin kya shin ka ka suna mace ta azali ka sai mota a ja ana ganin yana sai a ja ka yasin ka suna sai mace ji ma sunya ta'adi bane kun girma ka suna mu go abu mai arhab banza ka suna rumbun kiyama kire yaki yi candar ni komi yawan gari ba kike ka suna baka suna asali bai barin kwartanci da sata da hitsarin kwanci sai yayi auren warko ka suna mace ta na bakin garu reza mai kwancin keta ka suna kun da kuna zalunci garin ku babu muhamma ka suna kuma ne ba ya tausayi ba kyauta ba abin arziki sai na tsiya ka suna an yi boko da dama an shige ofis an kwaci kudi an sa alhihu ka suna mace ta an bar kananan yawar kuma sanje har zuwa mai gaji ba mai samun kodi sai ba shi ka suna azalumai da bakin garu masu kanan gumban za daura daura an kaga mai hankali ba kone daura garin da babu muhamma ka je da arziki ka dawo da tsaya daura garin da ke da arham mata daura naira 1000 kai aure ka je wata guda ta yaji sai ka je biko daura an daura asali bai fadin mashasha daura wurin shan kwana ba iya ba sai hakuna in kwahi daura ka ji an san mutanen daura dan mutanen isa daura daura an kaga hari ba ko ne duk baka ke san yawa daura samarin daura daga dan ba sai yawan kokowa daura dattawa ko sai talladwa ta daura an hore ka ton ba ko sai data hamma adwa daura su ka sai da ka dake ta umra saboda yawan banza daura daura ga rashin hankali ga wata daura to ya ga mai hankali dan daura daura sai ka bincika cikin dangi ne gogobin sulut masu fara kyautar kyaure gogobin sulut mace kyaure mu da har gari ya waci gogobin si sabilillah muke bada ki gogobin a baku da mai kamar soshiya dan gaya gogobin ba a zuwa garin mu da yaki gogobin baka sani mai kana wanka fuska je garin mu sai ka kere gogobin mu kama ganin ka tsana masu kanan gumban za gogobin mutun ya ruko da gudu ga fakare ga kirya gogobin mu kama ganin ka tsana masu yaka da waje gogobin ba kamar yaki ba a zuwa garin mu da fama gogobin wane mutun ya ji mata gidan mutane gogobin